so ba a yin haka jama'a. Dan in kai haka, ko kun ga wannan magana da Albani ya faɗi, kun ga an faɗi littafin da Albani ya faɗe ta, ku duba da kyau, babu. Saboda almajirin shi ne ya faɗe ta, mashhur ne ya faɗi cewa ga abin da Albani ya faɗi. Su mashhur tun suna yara 'yan shekara 12-13 suke tare da Albani. Larabawa ne 'yan Filistin, iyayensu suka yi gudun hijira suka dawo ƙasar Jordan, gudun hijira suka yi, suna 'yan Islamiyya suka haɗe da Albani. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka idan kun fahimci wannan, ashe waɗannan yaran da ka tsaya a gabansu kana magana, wai kana ganin kare ni hankalinsu, baka magana ta ilimi, ko ka saki bakinka kai ta yaban wani ɗan siyasa, wallahi al'azim kafin aje ga Allah tukuna ko sai sun tabbatar da makaryaci kake bayan lokaci. Yanzu Albani ya faɗi wannan maganar a gaban su mashhur, ga mashhur ya ruwaito ta, ya zo ya gaya wa duniya ita a rubuce. Me kake tunani yanzu in na ɗauki littafin Adwa'ul Bayan na Shankiti, na ga cewa Shankiti mashirmanci ne, to kafin Shankidin ya zube, Albani da ya ba da recommendations akan shi zai fara zubewa. Amma yanzu idan ka karanta littafin Shankiti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce kamar ma Albani ya takaita kalmomin. Domin ɗaya daga cikin almajiran Shankiti a kasan nan shine Dr. Ahmad na BUK, ya ce ya rantse da Allah wajen kaifin hadda da ta haƙiƙi da bin abubuwa biddiƙa, ya ce da a Najeriya Shankiti yake, ya ce lauhul mahfuz yake kallo yake magana, Allah yadda za a yi. Na'am, kuma gaskiya ne. Ba za ka san haka ba sai ka san cewa wannan tafsirin nashi ba rubuta shi ba, da kayi tafsirin bai iya rubutu ba. Muhammad Majzub, kun gan shi wani malami ne da ya rinka tarihin malaman wannan zamanin, malaman da suka rayu a wannan zamanin, su Albani, su Shankiti, su Hilali, su kadai yake tarihi. Muhammad Majzub na rubuta mishi tarihin Malam Bakar Gumi kusan shekaru 20 da suka wuce, na aika, ina fatan duk sanda juz'i na 2 zai fito za a gani. Haka yake kira ɗaliban ilimi da malamai duk inda kuke a duniya, ku rubuto mana tarihin malaman ahlus sunna na garinku. Shi na rubuta mishi tarihin Malam Bakar Gumi, a lokacin kusan shafi 50 na rubuta, amma rubutun hannu ne, don ba wa yake magana computer, typewriter ma ba mu san inda za mu samu ba, da hannu na rubuta mishi. Gashi ulama'un wa mufakkiruna araftuhum, Muhammadin al-Majzub, wannan littafi duk duniya ana hujja da shi a wannan zamanin. Da ya zo tarihin Shankiti jama'a, wallahi abin zai baka mamaki. In yi tarihin malami sai ya ce wa malamin, to malamin ya yi mishi rubutu ya ga handwriting din shi. Ni sai ne mishi photocopy na rubutun hannun Malam Bakar Gumi. Akwai takarda da Malam Bakar Gumi ya bani ta recommendation, sai na photocopy sai na aika mishi, ma'ana ya ga rubutun hannun Malam Bakar Gumi. Duk malamin da ya tarihin shi kun gani sai ya sa photocopy na rubutun hannun shi a gefe, gashi duka duk malamin da ya tarihin shi sai ya sa rubutun hannun. To da aka zo daidai inda Shankiti zai sa sunan shi ko, wallahi da ya fara rubutun sai rubutun ya kare a ƙasa, bai iya rubutu ba. Shankiti mahallin shahid kenan, rubutun ma bai iya ba. amma da aka tambaye shi, kai baka iya rubutu ba, gashi rubutun ka kamar dan Islamiyya, karamaka Allah, amma ya kafi kowa karatu. Ya ce ai su komai haddacewa suke, komai hadda za ka zauna kai, su karatun su bil haƙi da gaskiya ne, ai komai haddacewa za ka yi. Wallahi sunan shi aka sa ya rubuta, da za ku ga wurin nan ina ga gane, za mu kai inda zan ɗauko muku, za ku ga wurin. Da aka zo daidai wurin kawai sai ya abin nan, sai rubutun ya fara irin na 'yan Islamiyya, daga sama a ƙari a ƙasa, 'yan primary 1 ko nursery 2 haka. Shankiti kenan. Abin da yasa din na kawo muku wannan shine magana da Albani akan Shankiti, magana ce ta gaskiya. Sannan Bin Baz, shi Bin Baz makaho ne, amma in ya zauna ya ne maka magana ilimi, tsarki ya tabbata ga Allah, za ka ɗauke wuta a gaban shi ne sai ka ce kana gaban su Ibnu Taymiya ne. Za ka ɗauke wuta ne, zai fara istihdarin maka ayoyi, hadisai, maganganun malamai, sunayen littattafai, sabanin malamai, sannan yana faɗa maka littafan da za ka je ka duba,
to kun ga irin waɗannan shaidar da albani ya bayar a kansa, an ganta gaskiya ko ba a gani ba? To wallahi ka ji tsoron kawai saboda wani shine shugaban kungiyar ku ka tashi ka ce yayi kaza yayi kaza yayi kuma kai ka san ƙarya ne. ɗalibanka suna nan suna ji, wata rana za su auna abin da ka faɗi ran da suka zama malamai na gaskiya, sai dai su ma irin ka sun zama inda barewa ba ta gudu ba dan da ya rarrafe, in su ma sun tashi sun zama yan harbatu mati to shikenan. don haka malaman hadisi ba sa singing, ba sa zama yan amshin shata, duk abin da za su faɗi gaskiya ne. shi yasa Ali ibn Abdullahi ibn al-Madini aka tambaye shi, inna nasan min ahli al-ilm yaquluna inna abaka dha'ifur riwaya, wasu mutane sun ce babanka mai raunin riwaya ne, haka ne? sai dan yi shiru ya gyada kai ya ce na'am, abi dha'ifun la ta'khudhu an, babana mai rauni ne, kar ku karba hadisi a wurin shi. ga min yanzu cikin malaman ku mutum nawa za su iya wannan? zai ce hajo amma babana in faɗi a cikin jama'a kai gafara, dan bid'a ne kai, ba malamin hadisi bane. malamin hadisi la tubqi wa la tadhar, in ka ga ya rage maka akwai ragowa ne, ba wai dan ya cancanta ya rage maka ba. in akwai ragowa zai rage maka, amma ba ragowa ba zai rage maka ba. sannan malam al-allamatul hammadu al-muhaddith al-allama hammadun al-ansari yace fil haqiqa, yace a ƙashin gaskiya, lam altaqi ma'a rajulin, ni ban taba haduwa da wani mutum yahwi ilman jumma, wanda ke dauke da ilmomi masu yawa, fi fununin adida, a fannoni daban-daban masu